President, President, the Sikazo, the Ganang, Kusa, Kawikanga, Mungode, Allah, Vermutari, Yamuna, Abindamiki, Neva, Shin, Mahataka Mudani, Umahataka Mudani, Zamkari, Gagari, Nasarari, Abindaki, Umahalai, Magari Kai Magana, Umashina, Miki, so Musaki, Tikin Siasa, Mukati Siasa, Amana, Che, the one day Sakan, she is Zaboranchi, the Talakawa, the Kibaya, Ama Siasa by Odara Bachi. Ba sai an yi zabe ba sai ka bace sai shekara biyar ka dawo muka ce ba a haka ne za mu canza wannan kuma shine yake gama mu da wasu shine yake gama mu da wasu da ba su jin dadi suka ce Ibrahim ya zo ya bata siyasa shine ainihi shine zagon shine madatta muka ce mun bata tun da siyasa gaskiya ai al'umma da ke kauye su ne ke da siyasa in ana neman iko ai wajen ku ake zo a ce ku je kura in lokacin ba a neman iko kuma a zo a ce muku ga abin da ake so a yi ku zo ku kama kenan mai gari na saurare ko gobe mu alƙawarin da muka dauka mun ce Allah ya ba mu ƙarfi ya ba mu arziki don kawo shi na biyu shine abin da muke so cikin siyasa kun gani Sami ya ce muku daga RDP akwai mutane da yawa da RDP lumana wani parti muka hudo su muka ce a zo fayin dasa a kama saboda mun lura shekaru da shekaru na arewa an je hukuri a gabas an je wata yamma kuma ta yi unhwani ba bata yi unhwani ba saboda a cikin siyasa in dai ba ku samu kuka kai ƙarfin da za a kula da ku to ba a kula da ku shi yasa muke so wanga shekarar za a zaɓe mu yi ƙoƙari in an ce tarayya ta samu iko to in arewa bata zo ta fara ba a ce arewa ce ta biyu in arewa ta zo wurin da za a kula da ita ba to dole za a kula da matsalolin mu amma idan mun taimaka da wani kankanan kuruwoyi kafin a tuna da matsalolin mu sai an kula da wanda ya kula ya kama mu wanda shi haka ne siyasa haka nan ne da'a haka nan ne gaskiya wanda ya kama ma da ƙarfi kai ma ka kula mishi da ƙarfi wanda ya kama maka da sako-sako to ka bar shi har ka'ida da kowa ne kula da shi to mu Allah ya ba mu arzikin mutane tunda a siyasa arzikin mutane sune mutane to mu Allah ya ba mu arzikin mutane fatan da muke wannan abun mu gama kanun mu wanda makaninmu mai ƙarhin da cikin arewa sai an saurare mu sai an kula da mu kuma bai da wuya in kuna so a saurare mu ku ne za ku zo ƙauyuka garuruwa maza da mata mu ce mu je hakuri a cikin siyasa guda in muka yi haka nan to lokacin da aka yi da zaɓe an san arewa ta kawo bakin ƙoƙari kuma a kula da matsalolin arewa tunda matsalolin yawa gare su kamar yadda muke gani ko ina tunda aka fara mulki nan cikin Nijar yau da shekara wajen 55 duk gwamnatin da ku gani sai an ɗauki ɗan arewa guda ko biyu ansa amma in ka diba halin da muke cikin arewa to akwai matsaloli ba su da iyaka ba a yi lissafa su kenan akwai wani lokaci da aka ba wasu jagoranci ba su kula da gida ba akwai wani lokaci da aka ba wasu jagoranci da su kula da kansu so muke a sake wannan tahiya wanda ya yarda ya ɗauki nauyin siyasa ko to a daddala mashi nauyin siyasa ai za a ga mishi nauyi a hadarin ne wanda bai iya kuma sai je wani abu an tuka mu mun yi roƙa Allah mun ci Allah ya taimake mu Allah in arziki za ka ba mu shi ne cikin arewa tunda shi ne nan gida in mi za ka ba mu shi ne kuma abin da muke so so muke mutanen arewa su haɗa kansu ga mu wanda muke cikin yamai kowanne ɗan gari da ke cikin yamai muna gama su lokaci zuwa lokaci muka ce an ɗauki ɗan gari kamar haka ainihi akwai mahimmanci amma dan karami ne ba wani abin gaba ne amma in ka gama ainihi ka gama zagon ka gama wani kare wani mai gizon sa haka ake girma haka ake kari to wannan aiki shine muke cikin garuruwa mutane su san juna mutane su cutu juna mutane su zama tsinciya makarmin shi guda arewa ga in ka dauka daga gishame